munafukan gidan nan ina suke munafiki mijin munafuka mata munafuka wanda Allah ya faɗe su. Na auri mata marasa mutunci sun fi 1000. A shekariyar banza kake yi. Munafukan banza munafukan wofi. Wallahi zan magane ki. Irin munafuncin ku Allah ya faɗa. Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya? Ina ruwa ki. Haka za a ƙare. Wallahi a cikin nake ta kowane hali. Ta hana shi sukuni, ta zame masa karfin gaba yayin da ta ci alwashin bai isa ya kara aure ba, duk a cikin shirin miji da mata. Gaskiya wannan ba karamar matsala bace. Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya baya. Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya. Shi kike so Talatu sai kin hana? Ba gurin ki nazo ba, gurin uwar ki nazo. Mahaukaciya irin ki. Ba zuwa na ki min wasi ba. Dole abin nan ya dame ni. Sharri. Me amfanin wannan girman naki? Me kika ta amana ta? Miji da mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na miji da mata. A matsayina na mijin yake. Duk ka bata haicinka. Ki da ba aure ne da ke ba. Kuma wallahi sai na haifi maka abanka cikin gidan nan. Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba. Ki iya bakin ki. Ya ishe na. Shari ne ma? Amma Karima kin cuce ni. Ya za a yi ki bari ai miki kishiya. Aure ai abin so ne. Wai me yake faruwa ne? Ta daina kafa hujja a kanmu. A labari ma da na mai ya ce ba. Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali. Nan ta tsalle ta dare ana haihuwar ta lashe uwarta. Wannan ai maganar banza ce magana shi. Ina yarinya ta da ni ɗan kankanwa. To ai wannan ba hujja bace. Ba wa'azi na zo ki min ba. Miji da mata. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na miji da mata. Ai mu aikin mu ne na jarida ya gadar mana. Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka. Dole mu faɗa. Dole fa sai kun kau da kai. Kai ba komai bane. Inda wani abin da kake ganin zaka yi kai. Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau. Mu rabu da mutanen nan. Me ya kamata a yi kenan? Wannan yarinya za ta yi mana amfani. Ni ba gareji bace balantana kowa ya bude shige ni. To Alhaji akan mace. What? Ban fahimce ka ba fa. Miji da mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwa muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa. A tashoshin mu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin miji da mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da mata. Mota mai kafa biyu zai siyo. Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki. Wannan abun yana mutukar tamun da hankali. Ko da wani mai mata? Baka ce min aure zaka kara. Shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni Bashir Ji Sharif. Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci. Iwai jau. Na samu ƙarin haihuwa. Sai dai aure kuma in zo daga ki. Labari tsarawa tare da bada umarni kacukan Malam Aminu Asram. Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku 1000. Miji da mata shiri mai dogon zango